وبأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبأننا نؤمن أنك أنت الله. Sautul Hikima sun shirya domin ilmantar da ku a gidajenku. Sautul Hikima sanannen suna a Najeriya, waɗanda suka daɗe wajen tabbatar muku da ingantattun CD mai kyawu wajen kallo da kuma saurari. A Sautul Hikima ne za ka samu kayan kwalliya don kawata ɗakuna da sunayen Allah masu kyau. Ga littattafai na musulunci, software don kwamfuta, MTCD da kaset idan kana bukata ka ji tsantsan karatun sunna. Suna da karatun Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Sheikh Imam Ikara, Sheikh Yusuf Sambar Gashikun da kuma Kabir Gombe da dai sauran malamai wasu wa'azin malamai na turanci ba a bar su a baya ba, kamar su Sheikh Ahmad Didar da Sheikh Khalid Yazin da kuma karatun Alƙur'ani mai girma na malamai daban-daban. Za a iya samun Sautul Hikima a babban ofishin su lamba 25 Lagos Street Sabon Gari da kuma rassarsu da ke daura da ABU Congo Campus da kuma daura da masallacin Yan Taki Park Cross Sabon Garin Zaria, ko a kira waɗannan lambobi kamar haka: 0800-57-6-63-25 ko kuma 0800-2879-8853. Allah ya ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول الأرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا همة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Gangara, kuma ga ahalus sunna sun gangaro daga ko'ina sun shigo Gangara. Gangara tana ƙarƙashin wani local government, a ƙarƙashin wato Giwa local government, a kuma wannan jiha ta Kaduna. Hanjin jimina akwai na ci akwai na zubarwa.
Kaduna ta tara abubuwa da yawa, akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozalla a rafi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, ta hanyar shugabannin kungiyar jama'atu zalatul bid'a wa iqamatus sunna, cewa akwai wata kungiya mai kokari wajen harraka sunna da ake cewa sunna foundation ko sunna movement. Sunna movement a cikin wannan gari ita ne ta yi organizing na wannan lecture. Ina addu'a dukkaninmu Allah ya saka mana da alkhairi. Malam Ibrahim Shika, muna masa take da shika-shikan izala. Gaskiyar magana ya kai goro ya kai mari domin ya ga na samu dama halartar wannan taro. Har sai da na kai matsayin da in an bugo waya gabana sai ya faɗi sai na duba. Idan ban ga shika a rubuce ba sai hankali na ya kwanta. Idan na ga shika kuma na san akwai matsala. Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya an riga an gabatar da wa'azi, ko yanzu aka tashi haka wa'azi ya yi wa'azi. Malam Muhammad Jamil ya mana wa'azi, Allah ya saka masa da alkhairi. Shehu malamin mu gaba daya Malam Haruna Ishaq Shika, Ibrahim Shika ne yana kusa, an ce Malam Haruna Ishaq yana ƙara jaddadawa Shika, to mun ji Shika a zauna lafiya. Yana jin tsoro kar a ce giwa, a ce mutanen giwa sun kwashi. Ya gabatar mana da wa'azi da kuma wani usulubi wanda yake cike da hikima, wanda kamar ta'aliki ne akan wa'azin da ya gabata. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya bar mana shi ya ƙara daɗewa cikin mu don mu ci gaba da fa'idantuwa da iliminsa. ‘Yan uwa musulmai, ba dogon wa'azi zan yi ba. Abubuwan da za mu tattauna a kansu a cikin wannan dare, wato su ne wasu abubuwa da ake cewa as-sawarifu anil haq, wato wasu abubuwa da suke hana ɗan adam karɓar gaskiya. Duk yadda za ku yi wa'azi, to wani dole sai ya halaka. To tambaya anan shine me ya jawo mashi. Kun san dai iya wa'azi ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma ya bar duniya, akwai yan wuta har a cikin garin Makka. To malamai wato sai suka gano akwai wasu abubuwa guda 8. Wayannan abubuwa guda 8 wato yawanci idan ka ga mutum ya halaka, to ɗaya daga cikinsu ne ya halakar da shi. Akwai bukata mu tattauna a kansu domin mu samu mafita. Allah ta'ala ya samu dace. Malamai suka ce daga cikin abubuwan da ke halakar da ɗan adam, wato akwai ƙurana usu, abokai na banza, abokai ba mutanen kirki ba, abokin da ba ruwan shi da Allah. Wato irin wannan aboki sau da dama yakan iya halakar da ɗan adam. Ubayy ibn Khalaf da Uqbatu ibn Abi Mu'aytin, wato kafirai ne guda biyu, kowanne cikin su kafiri ne original, sannan kuma abokai ne. Wata rana Uqbatu ibn Abi Mu'aytin sai ya halarci majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi. Annabi yana karanta alqur'ani mai girma, yana wa'azi, yana isar da ayoyin Allah. To shi kuma qur'ani akwai wani abu da yake da shi, wato duk yadda kai ko ka ki ko ka so, idan an faɗi gaskiya sai ka ji a jikinka cewa gaskiya ce aka faɗa, sai dai taurin kai da rabon tafiya jahannama ya sa ka ce ba za ka karba ba. Saboda ita gaskiya
ba ta kunne take shiga ba, tana shiga ne ta kofofin jiki. Shi yasa za ku ga idan ahlus sunna za su yi wa'azi sai ka ji ana ce wasu kada ku yadda ku je, ku tattare nasu ya nasu, ku san inda dare muku. Idan za su gangaro gangara ku kuma ku gangara giwa. Wato abin da yake kawo haka shine ahlus sunna idan suka zo suna wa'azi da Qur'ani abin yana kama hankali. Sai an ce maka ba su son annabi sai ka ji sun fi kowa yaba annabi. Sai an ce maka ba su son zikiri sai ka ji ashe su ne suka san zikirin ma original. Sai an ce maka ba su son alqur'ani mai girma sai su zo da wasu irin kwararan alarammomi ka ji alaramma yana sheka qira'atan mutqanatan mujawwada. To kuma an ce maka ba su son Qur'ani, kuma wanda ya ce maka ba su son Qur'ani na shi dan walan rani ne. Ya ce iza la ba son Qur'ani kuma yana ware he wallahi iza sajama. To sai aji ahlus sunna sun zo da alaramma yana kyankyasa ayar idan aka dauko ta da makharijul huruf ɗinta ake tafiya da ita. Makharijul hurufi 17 على الذي يختاره من اختبر فألف الجوف وأختاها وهي حروف المد للهواء تنتهي ثم لأقصى الحلق حمز هاء ثم لوصله فعين هاء أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفل والوسط فجيم سلوى. To an ce maka ba su san Qur'ani kuma ga sai su zo maka da wasu alarammomi sai ka ce kyankyasa inji, alaramma in yana kyankyasa aya sai ka gagara zama ka gagara tsayuwa.